إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Yanzu kai tsaye daga masallacin mai martaba sarkin Zazzau na kofar fada yadda gini ya afka. Wannan ginin ya afka na cikin masallacin kuma ya yi asarar abin nan. Akwai mutane da yawa wanda suka afka cikin wannan. Kamar yadda kuke gani ga mutane da suna aikin ceto na musamman waɗanda suke ciki kuma ana fitar da mutane a halin yanzu haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Kamar yadda kuke gani akwai mutane da yawa wanda suke wajen. Mai martaba sarkin Zazzau da kansa ya fito hatta shugaban ƙaramar hukumar Zaria da shi ake ta wannan zagaye da sauransu na wannan alheri na abin da ya faru yanzu a cikin masallaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga martaba sarki nan ya koma gida domin ya duba gani da ido da kansa ya fito a wannan daidai lokacin. Akwai jama'a masu yawan gaske wadda wannan abin ya girma shugaban ƙaramar hukumar Zaria ne shi ma yana wajen domin nuna alhini da abubuwan da ya faru a wannan waje. Muna fatan Allah Ubangiji ya takaita ya kawo sauƙin wannan al'amari na abin da ya faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai jama'a a wajen sosai wadda wannan al'amari ya afka da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan waje wannan abu ya faru da mutane sosai wanda suke ƙasa ko ni karan kai na mun ɗaga wanda wani al'amari ya same su musamman wanda gini ya afka musu. Yana nan ga al'umma ne suna aikin ceto a cikin masallacin. Al'umma suna aikin ceto. Allah ka kawo mana mafita. Allah ka kawo mafita. Al'umma suna aikin ceto a wani waje kuma ana nan gashi wani kuma nan kamar yadda nake haskawa ana gani yadda take a wani waje ga martaba sarki kan kansa yana wannan waje. To alhamdulillah ne martaba yana ba da umarni a naɗe kafin ɗin nan yana al'umma suna naɗewa da kansa kuma ya kira dukkan wanda ya kamata a ce ya kira domin ganin wani irin gudunmuwa ne wanda za a yi wannan abin ya ritsa da mutane masu yawan gaske masu ibada da sallar da asar ana ma kan sallar da asar ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo mana mafita, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana mafita. Wasu wanda suke kusa za su iya zuwa da kayayyaki wadda domin a taimaka su ma duk za su yi amfani wajen ɗaura wannan al'amari nan take wajen gudanar da wannan aiki a wannan wajen. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akwai da yawa wanda muka gan su wanda lura na rashin lafiya ya sama a wannan waje kuma muna nan don su da yawa. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم
لنذيقنهم من الجنة كل نفس ذائقة